manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa sunnati. To me shi ne kitaballahi wa sunnati din nan shaytan ya tabbatar da duk al'umman annabi suka bi wannan sunna. Hadisi na 10 an abi huraira, har wa yau daga abi huraira radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace inna Allah ta'ala tayyibun, hakika Allah madaukakin sarki tsaftatacce ne, la yaqbalu illa tayyiban, saboda haka baya karbar kowane irin aiki sai tsaftatacce. Wa inna Allah, kuma hakika Allah subhanahu wa ta'ala amara almu'minina, ya umarci muminai bima amara bihil mursalin, da irin abin da ya umarci zababbun manzanninsa da shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yace ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga daɗaɗan abubuwa, wa amalu saliha, sannan ku aikata aiki nagari. Wannan dangane da manzanni kenan. Amma dangane da muminai, qala ta'ala, su ma sai Allah ya musu irin wancan umarni a fadin sa, ya ayyuhallazina amanu kulu minat tayyibat, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwa na ma razaqnakum, cikin abubuwan da muka azurta ku da shi. Thumma, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zakara, ya ambaci ar-rajula, labarin wani mutum, yutilu safara, wanda ya kasance a halin tsawaita tafiya, wanda ya tsawaita tafiya, ma'ana ya kasance a halin tafiya mai tsayi. Ash'atha, sai gashi ya kasance yayi ƙura, ash'atha yayi kaca-kaca, akhbara yayi ƙura. Wannan mutum da ya kasance a wannan hali, kai ka san yana cikin halin bukata, gashi a hali na wujiga-wujiga, sannan gashi yayi fato-fato da ƙura, sannan ya muddu yadaihi, sai gashi ya ƙara sifanta da wata sifa ta ɗaga hannunsa zuwa ga sama da nufin zai roƙi Allah subhanahu wata'ala. Ya muddu yadaihi ila sama, yana mai ɗaga hannunsa zuwa sama, yana cewa ya rabbi ya rabb, ya ubangijina ya ubangijina. Amma sai dai kash, wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa masharabuhu haram, abin shansa ma haramun ne, wa malbasuhu haramun, haka tufafin da ke jikinsa shi ma na haramun ne, wa guziya bil harami, sannan an ciyar da shi da haramun, fa anna yustajabu lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace to ta yaya za a amsa masa? Wannan hadisi babu shakka yana tsoratar da mu daga yin ta'ammuli da haramun, domin haramun takan haɗu da abin da Allah maɗaukacin sarki yakan yassare shi gabawa, amma sanadiyar samuwar haramun sai ta katange mutum daga samun wannan abin da Allah yassare masa. Kaga Allah subhanahu wata'ala yana amsa addu'a ga mutumin da yake cikin tsananin bukata, shine yace amman yujibul mutarra idza da'a, mai wanda yake cikin tsananin bukata babu wanda yake amsa masa bukatarsa idan ba Allah ba. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ta harshen manzo Allah sallama, Allah madaukakin sarki yana jin nauyi ga bawan da zai daga hannunsa ya roƙe shi, sannan bawan nan ya sauke hannunsa zero, Allah madaukakin sarki bai amsa masa wannan bukatar ba. Kaga mutumin da ya cika waɗannan sharuɗa, manzo Allah sallama yace gashi ga wani hali wanda idan ya shiga cikinsa Allah maɗaukakin sarki kwata-kwata ba zai amsa masa addu'arsa ba. Daga cikin wannan hali shi ne mutum ya kasance ya ci haramun, ya sanya haramun a jikinsa, an ciyar da shi da haramun. To mutumin da yake ta'ammuli da haramun, to Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓi buƙatarsa ba cikin addu'o'i. Cin haramun yana da sifa guda biyu. Da akwai lokacin da haramun za ta kasance haƙƙin wani ne, za ka ƙwata
ka ciyar da kanka ka tufatar da kanka da shi. Akwai kuma sanda cin haramun zai zama abu ne Allah maɗaukacin sarki ya haramta yin ta'ammuli da shi, kamar giya, kamar abin da yake da alaka da kayan shaye-shaye, kayan maye, da sauran irin su kare, irin su alhanzir, da sauran makamanta irin waɗannan abubuwa. Mutum ya siyar da su, ya yi amfani da kuɗinsu ko ya ci su, wannan duka abu ne da mutum yake ciyar da kansa, yake tufatar da kansa da haramun, wanda wannan mani ne daga cikin mawani da suke hana Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'ar mutum. Allah ya tsare mu daga cin haramun.